Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A yau dai mun zo mu faɗa muku cewa kamfanin 9mobile suna buƙatar ma'aikata. Sannan kuma idan ka biyo mu cikin wannan shiri a ƙarshe za mu nuna muku yadda za ku cike wannan form ɗin. Sannan muna roƙon ku cewa idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ko kuma in kun manta ba ku danna mana subscribe ba, sai maka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Kuma muna roƙo cewa idan wannan shiri ya burge ku danna mana like sannan ku danna sharing so domin su ma sauran al'umma su amfana da wannan shiri namu, wanda ko da ku ba ku bukata na tabbata akwai wanda za ku iya sani ko kuma wanda in kuka tura ta dalilin haka sai ga ya samu ya kalla sai kaga Allah ya haɗa mu a cikin ladan ya nema wannan aiki. Wannan dai kamfani yadda za ka yi ka cika shi kamar yadda aka saba, zan ajiye muku link a description. Idan kuka shiga link din sai ku cika form din, amma yanzu idan kuka shiga link din zai fito muku wata kofa ne kamar haka. Kamar yadda kuka gani wannan an rubuta kamfanin 9mobile na buƙatar ma'aikata. Gashi nan za ku ga abubuwan da na rubuta dai ba dai mai yawa bane, za ku ga iya wanda na rubuta wanda ake buƙata, amma idan ka shiga ku tabbatar cewa kun karanta sauran tsarukan nasu yadda za a cika komai da komai. Sannan idan ka zo dai idan ka dan karanta wannan din, idan ka dan fahimta abin da na rubuta, kawai zaka ga inda aka rubuta nan dan cikawa ko kuma click here to register. To duk wanda ka danna zai kai ka har can wajen nasu direct. To misali yanzu sai ka danna nan wajen haka, kana dannawa nan wajen dan cikawa, yawa ga inda ya kamata ya kawo ka tun farko. To wayannan su ne tsararrukan su da yadda ake so a yadda abubuwan da ake bukatan ka karanta domin ka gane ka san abubuwan da ake bukata. To sannan idan ka karanta ko a can sama dai nan wajen gashi a sama nan wajen, ko kuma a ƙasa nan gashi nan duk wanda ganin na za ga apply now, to zaka danna nan kamar haka. Idan ka danna kaga zai kawo ka nan wajen kamar haka. Yanzu nan wajen idan da ka taba fara budewa ne zaka ga nan wajen gashi nan zaka saka email ɗinka sai password ɗin da kai amfani da shi. To amma in baka taba ba ga nan wajen zaka ga an rubuta register, yawa sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi ga yadda zaka fara yi farko, kofa farko na yin register zaka saka email ɗinka a nan, family name sai first name. Idan ka saka sai ka zo nan wajen gashi an rubuta password, sai ka shiga confirm password. To amma ni da yake na taba fara budewa, yanzu dai idan kai baka taba ba zaka zo nan wajen. To idan ka shiga kaman haka, to zaka ga kamar idan ka shiga can wajen kai register, bar ni na saka nawa wanda na fara da shi din zai fito maka da shi. Yanzu bari na rubuta ga email dina, password kuma ga wanda na saka na. Yawa sai ka gwada shiga login. Yawa gashi nan yana yin kanyin sacin ne. Yawa to yanzu kaga idan ka shiga kaman haka, idan ka shiga inda ka fara yin register zai bude maka waje kaman haka. Gashi nan dai abubuwan da ake so ka yi. Ga na farko basic details, wannan review account, farko wa'annan zaka fara cikawa. Idan ka cika su, ka cika nan wajen zaka ga inda aka danna aka rubuta maka ga shi nan wajen an saka next, sai ka shiga next. Zai kawo ka dai ga abubuwan da ake so. Ga na farko review account, ga na biyu enter application details, wato za ka detail din application da zaka yi, sai review. Kai kana gamawa shikenan an gama Allah ya yarda. Yanzu nan dai gashi kamar yadda kuke gani ga sunan malamin suka nan zai fita maka family name ga first name. To nan wajen zaka ga email address, ga email address ɗin na saka. To zaka saka NYSC ɗinka, NYSC complete yes, wato an fi wanda yayi kamar NYSC kenan. Zaka saka shi a nan, result ɗinka na NYSC da shekaran da kai ka gama. State of origin zaka sa a nan, years of experience zaka saka a nan. Sannan kuma Rebellion Telecoms current salary, idan kana wani aiki yanzu salarin da kake ɗauka, currency da wani kuɗi za a biya ka. Gashi nan dai dukkanin wajen zaka sassaka shi. Kamar yadda na faɗa muku wannan aikin da sai wanda yake da kaman digiri, amma kuma in kai baka bukata zaka iya tura ma wani wanda ka san zai bukace shi
saboda idan ka tura in Allah da ga mutane da yawa sun yi dai, idan kai wannan to za a je ɗayan gefen kamar yadda muku bayani, sai a je ɗayan dai in Allah ya idan ka yi wa'annan ka gama to koma me ake ciki za su yi maka email idan ka yi nasarar samu a inviting ɗinka ka je wajen interview, sannan ka je dai abubuwan da ya kamata wanda ya cancanta a yi duka za a maka shi insha Allah. To da fatan dai kun ji daɗin wannan shirye-shirye namu. Muna roƙon ku danna mana like idan shiri ya burge ku, muna buƙatar mu ga comment idan shiri yana burge ku, sannan kuma muna so idan kai ko da kai ba ka yi amfani da shi ba ka taimaka ka yaɗa shi wa mutane yadda su ma za su amfana da shi ta hanyoyi da yawa inda za su gani. Na gode, sai mun haɗa wani sabon shiri. Wallahi.